Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haka da fatan ku yana cikin koshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Kamar yadda na yi alƙawari kan cewa zan yi bidiyo ne yadda mutum zai amfani da signal idan an tura a group. Da farko kamar haka yadda kuka gani, haka muke turo signal a cikin group. To yadda zaka dauka kai amfani da shi shine. Sannan kuma ina magana akan future trading na. Idan kaga haka, to abinda zaka dauki yadda zaka yi ka dauki signal din shine. Daga farko zaka shiga can cikin ainihin Bybit exchanger ɗinka. Yanzu misali kai exchange ɗinka, ka tabbatar da dai kuɗinka daga cikin funding suna nan cikin unified trading. Yadda za ka yi transfer su idan suna cikin funding trading shine za ka taɓa nan wajen transfer. Idan ka taɓa transfer zai buɗe haka ga funding nan kuma ga unified trading nan, unified trading account. To funding ya kasance sama, unified trading ya kasance ƙasa. Idan ya kasance ƙasa, idan kuma kaga funding account shine a ƙasa, unified trading kuma shine a sama, kamar yadda kuka gani a nan. To nan ga shi ne ga wurin dot din nan ga sunan, sai ka taba shi, kana taba shi zaka ga wancan ya koma sama, wannan ya koma ƙasa. Ga shi nan kaga unified trading ya dawo nan kuma funding account ya dawo nan. To abinda ake da bukata idan ka taba nan, to ana so funding account ya koma sama, unified trading ya dawo ƙasa. To abinda zaka yi na gaba shine zaka taba nan wajen da aka sa, idan kaga BTC ba USDT ba sai ka taba wurin kai clicking akai. Nan gashi sai ka to ka taba USDT, ga USDT nan misali. To idan ka taba USDT zai hau, zaka ga available balance ɗinka na USDT na gashi nan da yake bani da USDT a cikin unified trading account. To in kana da ita zaka ga balance ɗinta nan. Idan kana da buƙatar ka dawo da ita cikin unified trading gabaki ɗaya zaka taɓa maximum gashi nan, ban sani ba ko ana gani maximum. Idan ka taɓa maximum, to gabaki ɗaya duk USDT da kake da ita cikin funding account za ta koma cikin unified trading account. Idan ka gama sai ka dawo nan ga wuri nan inda na ya aro gashi nan wajen trading. Idan ka taba trading din zai buɗe maka kamar haka. Nan daga sama ga spot ga future. Idan akan spot yake, tunda future trading aka basuwa, sai ka taba future trading. Kamar yanzu misali gashi na dawo saman spot, gashi nan kun ga yayi baki duhu sosai da sosai. Nan kuma shine future trading. To tunda future trading na aka bayar da signal, nan wurin da aka ce future trading sai kai clicking akai, zaka ga ya hau. Sai ka zo ka duba shin wani token aka bayar da signal din aka ce mutum ya shiga. Alaikum salam. Sai ka dan koma cikin WhatsApp sai ka duba haka ka gani gashi na aiga token din da aka ba mu nan, gashi na Jasmy, gashi na yi clicking, an ce short Jasmy USDT. Sai ka koma cikin Bybit ɗinka sai ka taba nan wajen da aka ce MU, saboda me ba token din aka baka ba, wanga MU sunan wani coin na. Sai ka taba wurin, idan ka taba shi zai bude maka haka. Wancan da aka baka ai mun ce sunan ne Jasmy. Nan wurin da aka ce gashi nan please enter the preferred trading pair, ana so ka saka coin din da aka baka, kana so kai trading akai ne. Sai ka taba sai kai clicking, zaka ga keyboard sun hito maka. Sai ka taba Jasmy gashi nan, sai ka ce ka rubuta da hannunka, sai ka ce Jasmy. Kaga gashi tun ban ida rubuta ba, gashi ma ya hito Jasmy USDT gashi nan. Ina fatan dai an gane, na san an gane da yadda nake bidiyon nan, insha Allah za a fahimta. Sai kai clicking akai ne, kana clicking akai ne kamar dazu kun ga MUSDT ya fito, amma yanzu gashi sunan coin din ya fito tare da coin din, wato Jasmy kenan. Idan kun duba nan wajen chart ne, ga wurin chart inda na ya aro, kuma ga wurin trading. Tunda trading zaka yi, bayan ka dan gama duddubawa sai ka zo nan wajen da aka rubuta trading gashi, sai kai clicking akai. Idan ka taba wajen da aka ce trading zai bude maka fuska kamar haka, kamar yadda kuka gani. Nan gashi nan wurin da aka ce cross, ka bar shi akan cross. Nan wurin da aka ce terms, ka bar shi a terms 10. Za ka yi clicking akai ne in ba terms 10 na ba. Bari mu yi clicking akan nan wanga wurin ku gani. Kun ga abin da ya bamu, kenan terms 1, terms 2, terms 3, terms 5, terms 10, 15x, 50x terms kenan. To mafi ala gare ka, mafi kai da dan baiwa wanda yake trading da $10, $20, gaskiya mafi ala gare ka ka ringa amfani da wannan gashi nan mai terms 10 din nan. Idan ba a terms 10 yake ba sai ka dawo da shi a 10. Duk trading din da zaka shiga, ka bar shi a haka nan, saboda idan baka da kuɗi sosai, idan ka shiga da pairs mai karfi za a yi saurin zuke kuɗi. Idan ka shiga da misali irin 50 haka, idan ka shiga da irin wannan kamar 50 haka, to za a iya zuke kuɗaɗen misali. To idan ka bar shi akan cross,
sai ka tona. Idan market order aka ba su, yanzu zamu koma mu duba shin market order aka ba su ko kuma limit order, saboda ana bada market order kuma ana bada limit order. Yanzu ai gashi kaga market order, misali akan market order yake. To bari mu koma can mu gani wanda ya baka signal in market order ta zai faɗa maka cewa lalle market order ta, sai ka dawo cikin WhatsApp ɗinka gashi. Kaga shi ne ya ce entry market price. Kai kenan akan market order zaka shiga akan market price, current market price. To tunda akan market price yace, da haka zaka bar shi akan nan yadda ka ganshi market. Akan nan yadda ka ganshi market, misali kamar nan. Gashi nan akan market zaka bar shi akan market. Idan kuma limit ka gani can instead of market, nan wurin zaka taba gashi nan. An diga gashi da ka gani, kana taba shi zai baka option sai ka zaba. Idan bari mu taba shi mu gani ni zai bamu. Kaga shi ga market ga limit, waɗanda gabaki ɗaya ka yi forgetting ɗinsu. Waɗannan guda biyun mafi yawanci su aka ba su, babu conditional da kuma just limit order. Da limit order ɗin nan da kuma market order su muka fi samu. Allah sa an fahimce ni. To tunda market order ya ba su, akan kinan kasuwa zaka shiga, zaka zo nan wurin quantity, babu ruwanka da shi, sai dai waɗanga abubuwan ga sunan, waɗanga ga sunan da kuma hangane ina ja ga su, kuma hangane ina ja suna nuna adadin abin da nika so in sai kenan. Kuɗin ka yanzu misali ni nan idan kun duba ina da $52 ga sunan, za ka ga available balance ina ga sunan ina $52. Allah sa an fahimce ni gashi nan wurin ina da $52. Yanzu misali idan kai haka kace 10%, to menene 10% na $52? 10% na $52 gashi nan sun bamu kenan. In ka sa 10% na $52, ka kenan ga sunan $5. Idan ka duba ga sunan $5.2 kenan za su kama su ne 10% namu kenan. Idan kuma ka ƙara misali, ai gashi ne yanzu 25%. In 25% na $50 ga abinda zaka sa kenan, zaka shiga kasuwa da $13 zuwa har in ka kai ƙarshe misali kana kai 100%. Idan ka kai 100% kun ga ai ga $52 nan ga ta nan ta shigo gabaki ɗaya tunda na kai 100%. Allah sa an fahimce ni. Idan haka kai zaka yanke da me zaka shiga ko da nawa zaka shiga, zaka iya shiga iya kuɗin ka, iya shigalin ka, yana abin da ka saka yana ribar da ka zaka samu kenan. Ko nawa gare ka ba ce ma dole sai kana $50 ba ko 52 ko wanda ya kamata haka nan. Iya dai kuɗin ka abin da ka shiga da shi kasuwa, iya ribar da zaka samu. Assalamu na'am, sai mu tafi na gaba. Misali sai mu ce to ni dai zan tafi da 50%, $5 zan sawa ga wanga coin din in an samu riba. Gashi nan ga 5.2 ita ta hito, sai kai cancel. Sai shi wanda nan da nace ai forgetting ne, gashi nan idan nisa $5.2 adadin abin da za su bani kenan. Kaga idan misali yanzu misali idan na ja wanga gashi nan dan abin ga mai taya su dunga, kaga gashi idan nace $10% zan sa na kuɗin da agaran, gashi nan za su bani kwara 300 kwara 3,137. Idan nace kuma 25% zan saka sun zasu bani kwara 7,844. to tunda ni nan shi yasa nace nan baka da kis da shi, da zaran ka tuka taba nan shi zai su haɗa abin da za su baka. Nan kuma already shi wanda ya baku signal din ga ta nan zai ce TP da kuma SL. Idan kun duba gashi nan TP/SL, sai ka taba TP din. Idan ka taba TP din kana yin clicking sama ne zaka ga ya hissa maka nan guda biyu 1 2 ga sunan guda biyu zai fitar maka da su. Idan ya fitar maka da su nan da aka ce TP na sama gashi wani take profit na abin da zaka saka a take profit akan abin da ya baka. Nan kuma da aka ce stop loss, in zaka rashin wani abu to abin da zaka iya rasawa na. To wanda ya baka signal zai baka da TP da kuma SL, sai ka tuka diba shi lokacin da ya baka signal din da mi a TP kun ga shi yana ba da TP wanda kuma TP2 kana iya daukar wanga kana iya daukar wanga, ya danganta kai daga tsarin rayuwarka. Ga SL namu kuma stop loss din mu kenan, ko da an dan yi kasa kasuwa ta dan juya baya iya abin da zaka iya rasawa kenan. Sai ka tuka diba ya ce TP1, ni yanzu misali bari in amfani da TP1 sai in ce 0.014960, sai ka tona sai ka ce 0.014960. ka gami idan kasuwa TP1 da nasa idan ni shiga da $5, idan kasuwar mu ta ce ta kai TP1 zan samu $4.5 ga sunan sun email indicated ga sunan $4.5. idan kasuwar mu ta kai yadda na ce TP1 kenan, in ta kai haka nan. In kuma stop loss na rashi zaka yi gashi nan wajen stop loss sai ka to ka diba shin stop loss ne aka basuwa gashi nan 0.01561 0.0 sai ka to ka ce nan 0.01561 1561
duba da yanayin da yadda an ka baka stop loss nan zaka gani, kuma daga ƙasa kamar yadda kuka ga nan wajen take profit din nan gashi nan, kamar yadda kuka gani wajen abin da zaka samu, to nan ma daga ƙasa idan ka saka stop loss zaka ga shi ma ya bayyana daga ƙasa kan abin da cewa zaka rasa. To sai abu na gaba, idan ka gama sassaita waɗanga abubuwan da aka sa maka aka ce maka, sai ka taho kaga ga wani abu ne ya nuno mana long ga kuma short ya nuna mana, to wani zaka taba ciki, da haka kai zaka zo ka bincika ka gani shin shi bawan Allah nan da ya baka signal din me yace ai, kaga signal nan ai abin da yace ai kenan gashi ne ya nuna mana cewa short zamu yi shooting na kasuwa, alamun kasuwa za ta yi kasa, to tunda short yace ka taba kai, da haka kai kuma in ka taho kaga tun daga long nan ga short nan zaka ga iya gani in long yace kai, in long yace kai zaka gani irin wannan zaka ji an ce long, in kuma short na zaka ga yace ai short. Allah sa an fahimce ni. To da zaran ka gama kana taba short nan wajen position, duk da yake ni gaskiya babu wata signal yanzu da zan shiga balantana na yi, zaka ga nan wajen order ko kuma wajen position, tunda market ya ce a shiga to zaka ga order kana wajen market, to da kana ganin ta daga ƙasa nan zaka ga order ka ta hau nan wanga wurin, zaka ga order ka ta hau nan wanga wurin da kuma profit haka samu ko kuma faduwa ka samu, zaka gani ta nan wurin nan zaka gani da profit haka samu shin ko kuma dai a'a faduwa ka kai. Allah sa an fahimce ni. Zan yi bidiyo na biyu akan, dole sai na samu wata signal idan na shiga kafin in fita insha Allah zai yi kokari in yi bidiyon yadda idan ka samu riba zaka cire, idan kuma 50% zaka iya cirewa sai ka jira idan ta da kai full TP kuma sai ka cire 50% na abin da ka samu. Allah ya taimake mu, ba mu sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Naku Abubakar Designer.